Tatsuniyar wata baiwar Allah wacce ake kira da Jamila. Jamila ta kasance wata baiwar Allah ce, sannan kuma kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Jamila kai tsaye. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, akwai wani ɗan ƙaramin ƙauye wanda ake kira da Gidan Ruwa. A cikin wannan ƙauyen akwai wani saurayi wanda ake kira da Malam Musa. Malam Musa ya kasance mutum ne shi mugu, sannan kuma yana da auri saki. Duk yarinyar da ya ga tana da mugun kyau a cikin wannan garin, sai ya san yanda ya yi ya aure ta, sannan kuma bayan sati biyu sai ya sake ta. Daga nan kuma sai ta fada cikin halin zawarci. Duk masu neman ta a baya sai su janye, saboda suna ganin cewa ta yi aure. Malam Musa haka yake da wannan mugun bakin halin. Gaba ɗaya mutanen gari sun san sa. Kowace uwa sannan kowane uba baya so ya ga Malam Musa yana kula mai 'yarsa, saboda idan har ya fara kula mace to tabbas sai ta aure shi. Wasu mutanen suna cewa asiri yake yi wa mata. Malam Musa haka ya ringa wannan halin nashi na auri saki. Duk yarinyar da ya ga tana da kyau sai ya aure ta, sannan kuma bayan sati biyu sai an yi da gaske mace take kaiwa wata ɗaya a gidansa kafin ya sake ta. Sannan ya zo ya samu wannan yarinyar wacce ake kira da Jamila. Malam Musa ya ce yana son ta, amma Jamila saboda ta san halinsa ko kula shi ba ta yi ba, sannan ta ci gaba da tafiyarta. Malam Musa da naci babu dare babu rana, kullum sai ya biyo ta cikin layinsu, sannan ko ya sa a tura gidansu saboda a kira mai ita. Amma Jamila ina, gaba ɗaya ba ta shi take ba, saboda ta riga ta san halinsa. Idan ma har ya aure ta to ko ya ɓata mata rayuwa zai, gwara ko ya ƙyale ta har Allah ya fito mata da miji na gari. Malam Musa yana ganin cewa idan har bai kula wannan yarinyar ya samu ya aure ta ba, to tabbas wani zai riga shi. Shi dama a zuciyarsa akwai mugun nufi. Shi kawai amfani yake da damarsa, saboda yana da kuɗi. Idan har ya auri mace ya yi amfani da ita, sannan sai ya sake ta. Daga nan kuma su kuma matar rayuwarsu ta shiga cikin wani hali. Malam Musa ya je ya shiryo wani mugun asirinsa, ba don komai ba sai don kawai Jamila ta amince mai ya aure ta. Ya je gurin wani boka wanda ake kira Ɗahiru. Boka Ɗahiru ya ce zai mai wannan asirin, kuma yana zuwa za ta kalle sa, sannan ba tare da ɓata lokaci ba za ta yanke hukuncin kan cewa dole sai ya aure ta. Sannan boka Ɗahiru ya ɗauko wa Malam Musa wani kwalli, ya ce wannan kwallin idan har ka tashi zuwa gurinta, ka shafa shi a cikin idonka duka biyu, sai ka rufe na tsawon minti 2 sai ka buɗe, daga nan sai ka tafi. Sannan ya bashi wani irin magani a cikin jarkar ruwa, sannan ya ce mai wannan maganin da yake cikin goron nan, shi kuma shan shi za ka yi murfi 3 za ka sha, daga nan kawai ka tafi. Sannan Malam Musa ya biya boka Ɗahiru kuɗin aikinsa, saboda yana da kuɗi a cikin wannan ƙauyen. Sai ya ci gaba da tafiya. Lokacin da ya tabbatar an kusa taso su Jamila daga makarantar Islamiyya, shi ne fa yi wannan abin da wannan boka Ɗahiru ya ce mai. Kawai yana zuwa shiga gabanta, ta ɗago za ta mai wulaƙanci, kawai sai ta yi sanyi, sai ta ce me ke tafa da kai. Sai Malam Musa ya fara zayyano mata kalaman soyayya, ita kuma daga nan sai ta kware mai. Sai dai Malam Musa bai san wani abu ba, ita kuma Jamila tana da wasu irin aljanu, kuma wannan aljanun su ne sanadiyyar shiryuwar Malam Musa daga aikata wannan aure sakin da yake yana ɓata wa 'yan mata rayuwarsu. Lokacin da Malam Musa, Jamila ta yadda cewa ita shi za ta aura, mutanen gari da 'yan uwanta suna ta mata faɗa akan cewa bata san halinsa ba ne, tana cewa ta sani amma tana son sa ne, ba su san cewa ya mata asiri ba. Ashe sanadiyyar shiryuwar Malam Musa kenan. Malam Musa shi ma yana son ta, amma shi a ransa da wani lokaci ne. Haka ya turo gidan su Jamila, aka ɗan yi abubuwan da za a yi, aka sa musu rana. Iyayensu suna cewa su fa babu ruwansu idan har ya aure ta sannan kuma ya sake ta, in ji iyayen Jamila. Jamila tana cewa tana son abinta a haka. Nan da nan aka yi musu aure. Bayan sati 1 sati 2, to halin Malam Musa ya canja, faɗa ta inda yake bi ba ta nan yake shiga ba. Sai dai amma duk sanda ya mata faɗa, idan har ya fita sai ya haɗu da wasu manya-manyan mutane guda 2 sun kama shi sun zane shi. Shi abin yana ba shi mamaki, har wata ran ya zo ya tambaye ta, ya ce tana da 'yan uwa ne bacin wanda ya sani. Ta ce a'a, ba ta da wasu 'yan uwa, iya wanda ya sani su ne kaɗai 'yan uwanta. Yi mata misali akan waɗanda suke dukan shi, ta ce ita kwata-kwata bata ma san su ba. Wata rana ya yanke shawarar zai sake ta, yana ta rubuta mata takarda. Kawai sai wasu manyan aljanu guda 2 suka shigo suka ce, Malam Musa,
mu abin da muke tafi da shi shine wannan yarinyar Jamila idan har ka bari ka sake ta, wallahi tallahi rayuwarka sai ta shiga wani irin hali, saboda mu ba mutane bane, mu ruhanai ne. Kuma bari ka ji in gaya maka wani abu, idan har ka sake ta, ƙaramar cuta ita ce mahaukata ka. Malam Musa daga nan ya shiga taitayinsa, sannan ya yi musu rashin kunya, suka ɓace, suka zane shi baya ganin su, suka mai dukan tsiya. Jamila ta dawo daga unguwa take tambaye shi lafiya, me ya faru? Ya ce mata babu komai. Daga nan ya tuna da wannan abin da suka ce mai, kawai sai ya fara santa. Ya ce shi ba zai iya sakinta ba. Mutanen gari suka ringa mamaki, anya Malam Musa ba ya canja halinsa ba kuwa? An san shi da idan har ya auri mace. Ƙarshen daɗe wata ɗaya, to ga Jamila har ta ɗau ciki, yanzu haka shekara 1 kenan da yin aurensu, har ta haihu. Daga nan suka ci gaba da rayuwarsu. Ita kaɗai ce matar da ya aura har suka tsufa tare, sannan suka tara 'ya'ya tare. Wannan shine tatsuniyar Malam Musa da kuma Jamila. Ya fi kowa cinikin nama a cikin wannan ƙauyen, sakamakon wani sirri da yake ɓoyewa na sai da naman mutane da yake yi. Bari mu shiga da ku cikin tatsuniyar Abbas kai tsaye. A cikin wani gari wanda yake yammacin Afirka a cikin ƙasar Hausa, an yi wani ƙauye wanda ake kira da garin Tudu. A cikin wannan ƙauyen ya tara mahauta. Duk gidan da ka je mahauta ne a cikin wannan ƙauye, saboda ba su da wata sana'a face hauta, wato sana'ar yanka dabbobi sannan a sai da namansu. Idan ka ga dama ka siyar da naman ɗanye, idan ka ga dama kuma ka sai da naman soyayye ko kuma gasasshe. A cikin wannan ƙauye akwai wani matashin saurayi wanda ake kira da Umar. Umar ya kasance matashi ne shi ma kuma sana'a yake ta sai da nama, wato sana'ar mahauta. Shi ma ya gaji wannan sana'a daga gidansu, sai dai amma shi ya fi kowa ciniki a cikin wannan ƙauye, sakamakon namansa ya fi na kowa daɗi. Sai dai amma sirrin guda ɗaya ne, shi naman mutane yake siyarwa maimakon naman dabbobi. Mutanen wannan gari dukansu suna jin haushinsa, sakamakon ya fi su ciniki. Saboda wannan gari kawai iya sana'ar da suke yi ita ce sana'ar mahauta, daga ƙauyukan da suke kusa da su har ma daga cikin birni. Idan har ana buƙatar siyan nama, sai dai a zo cikin wannan gari, saboda a nan ne ake siyan nama, saboda naman su yana da kyau. Sannan kuma iya wannan gari su kaɗai ne suke wannan sana'ar ta sai da naman dabbobi. Sai dai amma Umar ya fi kowa cinikin nama, saboda har manya-manyan 'yan siyasa da masu kuɗi da ke cikin birni da ma gefunan ƙauyukan da ke kusa da garinsu sukan zo gurinsa su sai nama. Idan har ya fito misalin karfe 6 na yamma, to baya tashi sai karfe 12 daidai. Duk yawan naman da ya fito da shi sai ya ƙare. Mutanen gari wannan abun yana damunsu, sun rasa ya akai yake wannan ciniki. Shin sa'a ya fi su ne ko kuma menene? Akwai wata yarinya wacce ake kira da Nafisa. Nafisa ita kuma tana matuƙar son Umar. Shi kuma Umar bai damu da ita ba, saboda harkar gabansa ita ce kasuwanci. Burinsa kawai ya ga ya tara kuɗin da ko a birni sai an yi da gaske za a samu mai kuɗinsa. Haka ya dage da wannan sana'ar tasa. Nafisat kullum takan zo gurinsa ta taya shi da shira. Har wata rana ta yanke shawarar cewa za ta faɗa mai kawai tana son sa. Ta tafi gadan-gadan tana so za ta faɗa mai tana son sa, amma kuma sai ta fasa, saboda kada ta ce tana son sa daga baya kuma ya zo ya wulaƙanta ta. Kawai sai ta danna wannan soyayya da take mai a cikin zuciyarta. Amma fa Nafisa tana da kyau sosai, saboda samari da dama suna nuna mata suna son ta, wasu ma suna so su aure ta ko da a yanzu idan ta shirya, amma ta nuna musu ita ina, akwai wanda take so kuma shi ma yana son ta. Umar ne, amma shi Umar bai taɓa tunanin cewa Nafisa tana son sa ba. Sai wata rana Umar ya fahimci cewa wannan yarinya ba haka kurin take zuwa gurina ba, tabbas akwai abin da yake kawo ta. Sai Umar ya ce, shin menene yake kawo ki gurina? Kullum sai kin zo. Sai take faɗa mai cewa kurin tana so ta zo gurinsa ne ta taya shi shira, sannan kuma naman da yake siyarwa yana burge ta. Sannan sai Umar ya ce, kin tabbata iya abin da ke kawo ki gurina kenan? Kusan kullum fa sai kin zo, kuma sannan idan kika zo kina daɗewa a nan gurin, muna yin shira tare da ke. Duk yawan kwastomomi wani zubin ma tare da ni da ke muke sana'ar nan, saboda kina taya ni sai da nama na da nake yi. Sai Nafisat ta ƙara ce mai, ni kawai ina zuwa ne gurin ka ba don komai ba, kawai saboda ya dinga taya ka shira. Daga nan ne fa ta tafi zuwa gida, tana tunanin cewa ko dai ya gane ina son sa ne. Ku haka ta ringa sage-sage a cikin zuciyarta. Shi kuma Umar ya fahimci cewa tabbas wannan yarinya anya ba suna take yi ba.
shi ma Umar ya fara santa, sai yanke shawarar cewa amma shi faɗa mata zai yi. Shi kawai direct ya je har gidansu, sannan ya faɗa mata cewa yana santa. Ita kuma a lokacin bata amshi soyayyar ba, sai ta ɗan ja mai aji irin na matan nan. Sai ta fahimci cewa tabbas da gaske ne wannan soyayyar da yake yi mata, saboda ya matsa sosai. Kullum sai ya zo, kuma sannan sai ya so su yi shira. Ita ma ta ce ba matsala, tana son sa. Haka suka ringa soyayya. Wata rana Umar yana tare da shi da Nafisat suna soyayya, sai ya ce mata zai je ya siyo nama. Sai ta ce za ta bi shi domin ta raka shi. Sai ya ce a'a, shi kaɗai yake zuwa ya siyo namansa. Babu wani wanda yake raka sa, saboda ba a garin nan yake siyan nama ba. Sai ya yi tafiya mai nisa. Sai Nafisat ta ce to shikenan ba matsala. Shi kuma Umar ya tashi ya tafi zuwa jeji. Ita kuma Nafisat ashe ta bi bayansa, saboda tana so ne kawai za ta raka sa, ba don komai ba sai don tana son sa. Ta bi bayansa, yana tafiya tana bin bayansa, shi duk bai san ana bin bayansa ba. Kawai sai Umar ya je can cikin jeji cikin wani kogo, sai ya shiga cikin wannan kogon. A cikin wannan kogon akwai gidan ƙasa. A cikin gidan ƙasan nan to a nan ne ake sai da naman mutane, saboda 'yan mafiyan idan suka kama yara sai su yanka yaran, su cire wasu sassa daga jikinsu, sannan a tura sassan can ƙasar Turai a je a yi wani asirin da shi. Shi kuma Umar sai ya zo ya sai gangar jikin, ya zo ya yayyanka wa mutane, ya soya musu, suna ci suna santi. Duk da ta bi bayansa, Nafisa sai ta fuskanci abin da ke faruwa, ta ji tsoro sosai da ta ga irin abin da ake yi, amma sai bata faɗa ba. Sai ta dawo zuwa gida. Da ta dawo zuwa gida, tana tunanin za ta tona mai asiri, amma kuma idan ta tona mai asiri tabbas sai an mai hukunci mai kyau. Za a iya ɗaure shi a gidan yari na har abada, ko kuma ma a kashe shi hukuncin kisa. Sai ta faɗa wa sarki kan cewa idan har yara suka ɓata daga cikin wannan garin, ko kuma maƙotan ƙauyukan da ke kusa da mu, to tabbas ta ga inda ake kai su kuma ana yanka su. Sarki nan da nan hankalinsa ya tashi, sannan ya ce kin tabbata? Sannan Nafisat ta ce eh. Sannan sarki ya haɗa ta da fadawa, shi ma sarki ya tafi da kansa. Suna zuwa suka shiga cikin wannan kogon, sannan sarki ya sa fadawa akan su shiga domin su fito da duka mutanen da ke cikin wannan gurin. Suna shiga suka tarar ana ta yanka wasu sassa na jikin mutane, sannan sarki ya sa a kama su. Haka zalika ya sa aka ɗebo musu 'yan sanda daga birni. Sannan gwamnatin da ke cikin wannan ƙasar gaba ɗaya ta yanke musu hukuncin kisa su ma. Daga nan shi kuma Umar ya daina sai da sassa na naman mutane, amma sai dai bai san wane ne ya kai gulmar ana sai da naman mutane a cikin wannan gurin da yake zuwa shi ya saro ba. Daga nan kasuwancinsa na sai da nama ya yi ƙasa. Har wasu suka fara fuskantar cewa anya ba a nan gurin yake zuwa yake so naman mutane ba. Wasu kuma suna cewa a'a ba zai haka ba, ai musulmi ne, gaskiya ba zai taɓa yin haka ba. Umar daga ƙarshe dai ya tuba, sannan kuma suka ci gaba da soyayyarsu tare da shi da wannan budurwar tasa.